in kana da bukata ka karanta suratul fatiha. To amma ka san dan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum, kowa sai ga to ya iya fatiha ko ya karanta ma ba za ta yi ba. To kajin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taɓa roƙon Allah maɗaukakin sarki ka bani kaza, sai ce mishi ka roƙe ni da kaza, ka faɗi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai ƙarfi, wata addu'a mai ƙarfi. Sai Allah ya ce mishi ya Musa ka ce la ilaha illallah. Sai annabi Musa ya ce to ai Allah duk wannan kowa ya iya, gama gari ce duk ko isla yana yin koyi. Shine sai Allah ya nuna mishi falalan la ilaha illallah, ya ce da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a ɗora ta a tafi na mizani, a ɗauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu a ɗora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da suratul fatiha cewa